mu ji daɗi a nan mu ci uban mu a can, mu ji daɗi a nan mu ci uban mu a can, mu ji daɗi a nan mu ci uban mu a can. Maza ka tashi ka tafi, boka ya baka sa'a. Fanke da ƙosai na nawa za a baku? Hajara ya haya ce ta ce na zo wai ki ban bashi. Ni abin da 50. Ko ana ha maza ana ha mata yau fa sai na haɗa na lefe yau wa ɗaya kenan. Babu attarihun ne. Ko timelesi fari da yan bukar ana ta gulma. Masha Allahu har da ke bakatu wallahi sai na kwame he kan bala'i. Ban Allah canji na kenan ka rage min. A Firdausu Smart an wanko gara. Wallahi ne ma na wanke ki. Ni fa ina gama haɗa kuɗin lefen nan sai gidan su Aiha Fresh. Kai kaga wani sabon mahin kal da ɗan mukullin wallahi sai na kwame hehi. Allah ya sa ba sata za ka yi ba, kai ya naga da gaske, kai ba za ka tsaya ba da ina ma magana. Kai Ɓarawo ba ɓarawo ba ne, mai haɗa na lefe ne. Ba ɓarawo ba ne, mai haɗa na lefe ne. Ba ɓarawo ba ne, mai haɗa na lefe ne.